kawai zan shigo cikin application ga yanan kuna ganin Gemini AI ta kuna iya downloading ɗin shi ko kuma kuyi aiki da ChatGPT. Amma ba ChatGPT ba akwai wata AI da ke cikin WhatsApp mai suna ko Flexita na manta dai. Amma dai za ku yi aiki da AI wajen samun wannan highlight covers ɗin. Highlight cover inda na nuna muku. Yanzu za ku ƙara gane abin da nake bayani. Yanzu highlights ga sunan bari in nuna muku su. Bari in shigo cikin account ɗina. Kun gane sunan? Highlight covers ga sunan. Highlight covers yanzu zan nuna muku yadda za ku ƙirƙire su kuma ku saka ayyukanku. Zan nuna muku yadda za ku ƙirƙire su kuma ku saka nan inda kuka ga about za ka iya saka ayyukan da ka yi game da kai. Sorry, kana iya sa bayanan ka, sai nan services, kana iya sa irin ayyukan da kake yi, sai nan reviewers, irin mutanen da ka yi ma aiki suka ji daɗi, maybe suka ce aiki ya yake sun gode. Duk za ka iya saka a nan saboda da mutum ya zo pejinka kawai zai shiga ya duba. Yanzu za mu yi aiki da AI wajen samo wa'yannan abubuwan. Na farko akwai Gemini ga ta nan kuma akwai ChatGPT wadda na san wasu sun san ta. Akwai kuma ta cikin WhatsApp Flexi take ko dai something na mance amma dai ni zan aiki da wannan. Zan aiki da wannan Gemini. Yanzu bayan ka shigo cikin Gemini ga yanan misali ka shigo. Abu na farko da za ka yi mata bayani shine ka ce kana son ta baka highlight covers. Highlight covers za ka ce highlight covers na Instagram guda 4 wanda ya haɗa da about, reviewers, tips, services. Da ka ce mata highlight covers na Instagram za ta gane. Za ta ƙirƙirar maka su masu kyau. Can baya ana yin su da Instagram, ana yin su da Canva ne. A shiga cikin Canva a tsara su. To yanzu ci gaba ni dai yanzu kusan duk wani aiki da zan yi wanda nisan zai ɗauka minti 10 ko minti 5 to zan yi shi da AI tayi min shi cikin minti guda. Da haka yanzu zan ba ta umarni cewa ta ƙirƙira min highlight covers guda 4.
yanzu kun gani ganin na ce mata ina son ki bani highlight covers na Instagram guda huɗu kamar about services tips reviewers yanzu zan tura mata. Yanzu ga yanan kun gani kun dai ga abin da tabban yanzu kafin ta ƙirƙira za ta so in ɗan ba ta wasu bayanai yadda nake son ya kasance. To kawai ni ina son saboda ba na son bidiyon ya tsawo kawai zan ce mata ta ƙirƙira kawai. Kun ga abin da na ce mata? Ki ƙirƙiri covers ɗin yanzu masu kyau. Yanzu bari mu gani. To kun ga wanda ta bamu. Kun ga ta bamu duk da yake dai ba irin wannan na so ta ban ba. Ta ban about us wanga shi ma za ka iya sa shi. Sannan wanga shi ma kana iya sa shi kuma ga tips. Sannan ga wannan shi ma za ka iya sa shi. Amma dai wannan bai min ba zan ce ta bani masu cycle. Yanzu na ce mata ta bani masu cycle. To yanzu bari mu ga irin waɗanda za ta ƙirƙirar muna. To kun dai ga kun ga wanda ta ƙirƙirar mana wanda shi ma ɗin dai bai min sosai ba. Amma kun ga wani da na fara ƙirƙira da ita. Ga yana. Kun ga wannan yayi. Kun ga wannan yayi. Kuna iya ce mata yanzu tunda ta bamu reviewers yanzu waɗancan da ta baku kuna iya aiki da su. In kuma ba su yi muku ba sai ku yi mata bayani sosai cewa kuna son ta baku masu cycle waɗanda ke rubuce da about ko kuma bari in koma in nuna muku. Bari in ce mata ki bani masu ɗauke da rubutun about a ciki. Yauwa yanzu kun ga na wannan. Kun ga ta bamu mai about. To wannan about za ka iya sa shi can. Yanzu bari in downloading ɗin shi. Kun ga na downloading. Na danna save. To yanzu bayan ta baka mai about sai ka ce ta baka mai reviewers. Bayan ta baka shi sai ka ce ta baka mai tips. To yanzu kun ga na downloading ɗin. Za ku yi aiki da ChatGPT. Kuma in ma ka iya designing duk da designing ɗin shi ma zan nuna muku yadda za ku iya yi ne. Ba wai dole sai da AI ba in ma ba ka iya aiki da AI. Amma dai yanzu saboda hanya ta mai sauƙi kun ga ta ƙirƙirar min yanzu zan je
Instagram ɗina. Yanzu bari in ɗauke ku mu je Instagram. Yanzu ga Instagram ɗina nan na zo. Ga Instagram ɗina nan na zo. To in kana son ka aza reviews ɗinka ya dawo cikin nan cikin highlight covers, sai ka fara yin story. Story za ka fara yi. Misali yanzu zan shiga cikin story ɗina. Yanzu misali bayan kun shigo ga story nan kun gan shi, ga nan za ku danna shi. Bayan kun danna shi, yanzu kun ga hoton da ta ƙirƙira min nan. Yanzu ina son in yi about ƙwara guda. In kuma ina son in yi about the reviewers, yanzu bari in danne su. In kuma na danna about, na danna reviewers, zan danna next. To yanzu za su baka zaɓi layout kake so ko kuma separate. Kana son su hito haɗe ko kuma daban-daban. Yanzu zan danna daban-daban separate. Bayan na danna, zan danna next. Zan danna share. Zan danna done. Bayan ka yi sharing, ka tabbata wannan story ɗinka ya hau. Za ka ɗan jira bayan ya hau sai ka dawo cikin story ɗin. Kun ga yana yana posting. Yauwa, yanzu kun ga bayan kun yi posting a story. Yanzu muna son mu yi highlight covers. Za ka danna wa'innan ɗayan guda uku. Ga su nan inda kuka ga na danna. A nan sai ka bincika za ka ga story. Za ka ga highlight. In ba ka ga highlight ba, ga wannan alamun highlight nan za ka danna shi. Bayan ka danna shi, za ka danna new. New. Bayan ka danna new, kun gani? Ga nan ya hau. Sai ka rubuta about us. About us. Bayan ka sai ka danna add. Bayan ka danna, to kun ga yanda na yi shi. Bayan ka danna about, bayan ka danna about, kun ga zai fito a nan. Kun gan shi nan ya fito. Kun gan shi. Kun gan shi. Yanzu amma ko mutane sun shigo ba za su ga komi ba. Babu za su ga wani abu saboda ban sa komi ba. Amma yanzu ina son in sa bidiyo game da ni ko kuma in sa wani rubutu game da ni, zan danna create. Kun gan shi nan. Bari in dawo baya. Ga nan create, ga nan kuna gani. Zan danna shi. Zan danna create. In kuma rubutu zan yi, ga inda zan danna nan. Ga nan kun gan shi. Nan zan danna. Sai in rubuta duk abin da nake so. Misali, da ka yi in ka zaɓo hoto ko ka zaɓo bidiyo, duk abin da ka yi ka sa. Yanzu misali, bari in rubuta. Zan danna kawai okay. Yanzu ga yana yana posting. Yanzu na yi posting ɗin shi. Yanzu duk wanda ya shigo na about da ya shigo cikin about game da ni zai gani wanga rubutun. Ga nan kuna ganin Ayuba Resources. To nan sai ku saka bayanan ku, reviewers, ayyukan da kuke yi za ku iya saka su a nan. To wannan dai a taƙaice shine
highlight covers. Kun gane su nan? Yanzu duk wanda ya zo shafin ka bai buƙata ya tambaye ka da me ka kai. Kawai zai danna service ɗinka da about ɗinka ya ga wane ne kai, me kake yi. Wannan hanya ita ce mafi sauƙi wajen samun wannan highlight covers. In kuma ba ka yi aiki da AI, zan nuna ma hanya ta biyu wadda ita ma tana da sauƙi wajen yin wannan highlight covers. Shine ga wani application nan na PicsArt, za ku gan shi ga yanan. Bayan kun shigo a ciki, zai buɗe muku kamar haka. Zai buɗe muku kamar haka. Bayan ya buɗe muku, kun gani? Za ku iya zuwa nan. Bari in nuna muku daki-daki. Kun ga bayan kun shigo, za ku maida abin rubutun ku nan inda kuka yana taɓa tsakiyar nan ku ɗibo shi ga yanan ƙasa. Za ku danna shi bayan kun danna ga inda kun ga an rubuta shapes ɗin nan ga yanan za ku taɓa shi. Bayan kun taɓa shi sai ku dawo nan sai ku zaɓo misali ga wannan sai ku zaɓo shi. Bayan kun zaɓo shi kun ga har ya hito. Shi ke nan kawai sai ka je wajen rubuta text. Ga wajen rubuta text inda A ɗin nan za ka danna ta. Bayan ka danna ga alamar text. Bayan ka danna shi nan ma ga text za ka gani. To kawai sai ka canza shi. Yanzu bamu sa about. Bayan mun sa about ga OK za mu danna OK. Za mu ɗauko wannan about mu kawo shi nan. Bayan mun kawo shi nan, za mu canza mai kala. Ga inda kuka colour ga ta nan ina danna, za ku danna. Za mu mai sai baƙi. Bayan mun mai sai baƙi kuma za mu ƙara mai girma. Za mu ƙara mai girma. Ga position nan. Size nake so in ce. Yau kuma na ƙara size ɗin shi. Ko haka ka bar shi, ko a haka ka bar shi zai yi. Kun gani? Yanzu in ina so kawai sai in yi downloading ɗin shi. What is your account number? Yanzu kun ga na yi downloading ɗin shi. Ga shi nan. Kun gan shi. Kun ga wanda muka ƙirƙira. Kun ga wanda AI ta ƙirƙirar muna. Don haka, yadda kun ga na aza wancan about, haka za ku aza wannan about da na ƙirƙira daga baya. Wannan shi ne. Allah ya sa mu dace. Sai mun haɗu a next video na gaba. Wannan duk ana yin shi ne saboda pejin ku yayi kyau sosai. Yanda duk wanda ya zo zai ga alamun lalle cewa ya zo wuri mai kyau.